Allah ya saka ce wasu kuɗin kirki miliyan 30 kuɗin da bai faɗi zakka da su ba. Ranka ya daɗe zakkan irin wayannan kuɗaɗen masu yawa ai sai ku da kuka tara. A'a kin ga Hajjaju ke kanki zaki iya yin wannan ba da zakkar nan ta miliyan 30 me a cikin miliyan 30? Yanzu dai duk ba wannan ba. Ga saƙon nan na kawo. Idan ka duba za ka ga $50,000 ne a ciki. Kaga idan ka kiyasta da adadin kuɗin da muka yi magana da kai ya kai kenan. Ba damuwa, karki damu. Sai mun yi magana. Kawai sai mun yi magana, za mu yi waya da ki. To shikenan ba damuwa, na gode. Wannan kuɗi ya kai ko ɗarba ka yi? Yalla malam barin ya ka dalla. A gaskiya ni wallahi bai kamata wallahi. Dauda zan sassake ka. Ban taɓa kutuntuma ma ashar ba yau zan kutuntuma ma ashar. Dauda, ka taɓa ganin dollars? Wani ɗan ce ban taɓa ganin ta ba? Ai na taɓa ganin ta a TV kuma ina jin ta a labarai. Kai, ni fa ba maganar tsofaffin kuɗi nake maka ba. Ina maka magana ne akan dala America. Dauda, buɗe jakan nan ka gani. Haba, dala har wani kayan gabas ne mu da muka kashe taro da sisi. Kai in banda abinka, kuɗin fa na gaya ma dollars ne, kuɗin ba su da yawa ba jakar girman banza ne, kuɗin suna ƙasa. Amma hanya kuɗin nan ko za su kai miliyan 30 kuwa? Gaskiya ƙauyanci masifa ne, ƙauyanci bala'i ne. Kai ne ɗan ƙauye, kan ka ɗauke ni wani gara mana. Wannan kuɗin da za su kai miliyan 30? Kai in banda abinka, ka san farashin dola a kasuwa kuwa? Duk dala ɗaya ta kai kimanin naira 700 da wani abu. Yanzu wannan kuɗin da kake gani a cikin su in je za ka kashe 10,000 kullum, sai ka san shekara nawa za ka yi kana cin kuɗin nan? Ba gidajen banza ba gidajen wofi, kuɗin nan sai sun kai shekara 9 kana kashewa. Kaga tun da mun samu kuɗin nan, kawai mu tuba mu daina wannan harkar kawai. Kaga waɗannan da muka samu shi isa mu mai shekara 5 muna amfani da abubuwan. To in kuɗin suka ƙare nan da shekara 5 to sai mu yi yaya? A'a sai mu koma tsohuwar sana'ar mu. Wani abu ne sabo? Kai ni yanda na saba kashe kuɗi wannan kuɗin ko wata 5 ba za su iya mun ba. Wata 5? Ƙwarai kuwa. Ni abin da nake so da kai kawai ɗahir kana ji na kawai kuɗin nan ka raba ka bani kaso na. In je can gurin da ake canji in canja in ci gaba da harkokina koya shawara fa. Dauda wannan kuɗin da kake gani kuɗin nan nawa ne babu saƙonka a ciki. A'a billahi lazi baka isa ba, billahi lazi la ilaha illa huwa sai an ban kaso na a kuɗin nan. Allah ni kawai sarja ka bani kaso na. Dauda wannan dil ɗin nawa ne, ni na zauna na tsara komai kuma na aiwatar da komai. Idan ka isa ka ci waɗannan kuɗin kai kaɗai shege nake amma fito in gaya ma wallahi sai ka ɗauka sona ka ba. Kamar ya da Allah da ka dar Allah. Billahi lazi sai an baka sona wallahi. Ka kasa ka ba wallahi zan fusga. Ba zan bayar ba. Wallahi sai na fusga. Allah. Daji dakata zan baka wani abu a cikin kuɗin amma ba zan baka adala ba sai an fasa kuɗin an canza. Ni ma bana son na wahala canja ka bani canja a bani ka sona. Yaya sunan shi ne? Baba sunan shi Dahiru amma an fi sanin shi da ɗan gwamna watan DG haka ake kiran shi da shi. Kun san adireshinsa ne? Har gidansu mun je ba boyayye bane a layinsu kowa ya san shi. To ba ɗan gwamna ba ko ɗan shugaban ƙasa ne. Za mu kama shi kuma zai fuskanci hukunci. Lallai abin da ya yi sai ya girba abin da ya shuka. A da na ɗauka idan na gano shi zai bani kuɗi na. To amma daga baya har sawa ya aka kama ni aka kulle. Ai kin yi kuskure. Wannan aikin ba naki bane. Wannan aikinmu ne. Don aiki ne na hukuma. Ni ma baba abin da na gaya mata tun daga farko kenan ta yi kuskure. Lallai za mu sa jami'an tsaro su kamo shi kuma kuɗaɗen ku da ya karɓa ko kuma ba zai ciwon kai ba don sai ya dawo da su. Na gode Allah mai ubangiji Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara lafiya. Ashiru wannan ai babban kes ne. Me yasa tintini ba ku zo kun gaya mini ba? Ha abu ya ja lokaci haka. Ka yi haƙuri baba wallahi Allah ne dai bai nufa za mu zo batun
da, amma dai yanzu da Allah ya nufa gashi mun zuwa insha Allah baba ai hakuri. Yanzu muna garin nan kuna 'ya'yanmu a ce har wani zai zai muku wani wulakanci kuma a bashe sha ba mu bi muku haƙƙinku ba? Ha ba a shiru. Yanzu kuna da hoton shi ne ko wani information a game da shi? Baba akwai editing ɗinsa akwai shi. Dahiru Garba ko? Ina tabbatar muku kes yana hannunmu kuma za mu kama shi zai ɗanɗana abin da ya shuka. Allah ubangiji insha Allah mun gode sosai Allah ya saka da alheri. Ki haƙuri ki daina kuka tuntuni na gargaɗe ki ki fito da miji saboda babanki zai iya baki duk wanda ya ga dama amma na kin ƙi. Wallahi ba zan taɓa iya auren shi ba, wallahi sai dai na kashe kaina. Ki daina zancen mutuwa nana, insha Allah ba za ki mutu ba. Haka nan za ki yi haƙuri ki karɓe shi, tunda shi ne wanda mahaifinki ya zaɓa miki. Ba dan Allah mama kina ji kina kallo za a min auren dole. Wallahi wanda koma me zai sha isha an mutu ba zan iya auren shi ba. Tuntuni nake gaya miki ki fito da wanda kike so. Kar ki kuka da kowa, ki kuka da kanki. Wallahi wanda koma me zan sha isha na mutu. Wallahi tallahi sai dai isha na mutu. In dai ba za a fasa maganar auren nan ba. Yanzu na kashe kanki zaki yi? Me amfanin rayuwata in dai har ba za a bani wanda nake so ba gwanda da mutu na huta.